Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. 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 Rabbi kai na kira farko kai ne cikon gurina. Manzo. Ka ƙara linka salati ba adadi wurin zaɓina. Manzo. Sanya hadda sahabbai hashir uba sabarna. Manzo. Auliya waliye suna saka cikin baitina. Manzo. Shehuna Tijjani da Burhama kukuce mu rike san manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Alihi da sahabbai kuna rika cikin baitukana. Manzo. Bani canza tunani in ba na ku ne zaniyo ba. Manzo. Zuciya ta yi rauni ku ne masu wanke ta kullum. Manzo. Wanda ba su tunanin si mako baituka sun fado. Manzo. Bani san zuciya ta shiga ne cikin tsarin su. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Wanda ba su biyar kama aiki ba su kan tsari na. Manzo. Zuciya ta tunanin bege naka ne ta dumauce. Manzo. Waka sai ta kalamai na a zuci in tantance. Manzo. Kai da zuciya kullum guri na su yi makazance. Manzo. Bani so na tsayawa in kai yaban kashi ne na zaba manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Dina wa ma'aiki kar mu bi turbar masu kwaba. Manzo. Dubin salati a ƙarshe rabbi tsare ni kar na yi kwaba. Manzo. Da kai guda na yi roƙo kai ne mai cikon burina. Manzo. Wanda baya dabare kowa naka ne a nufina. Manzo. Kullum yaban ka nake yi san ka nake cikin kalbina manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Kaunar ka ce ta tunani zan shiga ne cikin zuciyata. Manzo. Makka ne da Madina dan gata gurin mahalittu. Manzo. Wanda ya yi mana baiwa shi zai sanya zuci ta yantu. Manzo. Ran da kai boyewa rabbi ka sani in ganewa. Manzo. Zuciya ta yi datti dan manzo ayo wankewa manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Rabbi kara tsare mana zuciya kar ta yo cutawa. Manzo. Dukkanin wani girman kai raba na ayo yayewa. Manzo. Dukkanin sharrin shaidanu rabbi ka yi karewa. Manzo. Halin da ba shi da kyawo kar da ka bar ni na yi fadawa. Manzo. Ka duba zuciya ta wa ka sani cikin mutanen ka nima manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Wasu ba mu wasa ne kai yaban ka ne mai girma. Manzo. Wajen gina mu manzo kai ɗaya ne gwanin alfarma. Manzo. Bayan ka ne muka taro muna ta yawan gwanin alfarma. Manzo. Mabuku mai rahama ne inuwa da ka za mu fakewa. Manzo. Banka na yi ɗaukowa kar da ka bar ni na yi kasawa manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Kadarin nan za ya karba ya rike sanka ba ya wasa. Manzo. Sayyada maradiya Fatima ce diyar manzona. Manzo. Baikina na ladifa a gaida yar gidan manzona. Manzo. Nike ta yabawa amshi lafazin bakina. Manzo. Sallama a gare ki Fatima yar gidan manzona manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na manzo. Salamun salamun sallama ne gurin Mustapha na Sallama ne gurin Mustapha na manzo. Sallama ne gurin Mustapha na Sallama ne gurin Mustapha na manzo.